Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafinmu labaranmu na yau da kullum. Inda muke kawo muku muhimman labarai daga sassa daban-daban na Najeriya da duniya baki ɗaya. A yau za mu duba manyan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, ciki har da harin da jirgin saman soja ya kai da gangan, sauya sunan jami'ar Abuja, da kuma sauya sheka da wani ɗan majalisa daga PDP zuwa APC. Hakanan, za mu so tattauna kan wata ganawa ta sirri tsakanin Atiku Abubakar da Olusegun Obasanjo, da kuma labari mai tada hankali kan kisan da 'yan bindiga suka yi wa wani fasto a Gombe. Kasance tare da mu domin jin cikakken bayani. A jihar Katsina, wani harin jirgin saman sojan Najeriya ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula 6, dukkan su 'yan gida ɗaya. Wannan harin ya faru ne a yayin da sojan ke ƙoƙarin daƙile wani hari da 'yan bindiga suka kai kan masu kaɗa ƙuri'a a ƙauyen Zakka, bayan kammala zaɓukan ƙananan hukumomi. Wannan lamari ya jawo cece-kuce kan yadda ake gudanar da hare-haren soja a yankunan da fararen hula ke zaune, inda 'yan ƙasa ke buƙatar cikakken bincike don tabbatar da gaskiyar lamarin. Sannan kuma a wani sabon mataki da gwamnati ta ɗauka, Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da sauya sunan Jami'ar Abuja zuwa Jami'ar Yakubu Gowon. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma, Muhammad Idris, ya bayyana hakan bayan taron majalisar da ta gudanar a fadar ta Aso Bella, wato Abuja. Sauya sunan jami'ar ya zo ne a matsayin girmamawa ga tsohon shugaban mulkin soja, Janar Yakubu Gowon, wanda ya jagoranci Najeriya daga 1966 zuwa 1975. Wasu 'yan Najeriya sun yaba da wannan mataki, yayin da wasu ke ganin akwai buƙatar mayar da hankali kan inganta harkar ilimi maimakon sauya sunayen kawai. A wani ɓangaren kuma za ku ji cewa wani ɗan majalisar tarayya daga jihar Kaduna ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Wannan sauyin sheka na zuwa ne yayin da ake tunkarar babban zaɓe, wanda ke nuna yiwuwar wasu ƙarin 'yan siyasa su sauya jam'iyya. A wata sanarwa da ya fitar, ɗan majalisar ya bayyana cewa ya ɗauki wannan mataki ne domin ci gaban al'ummar mazaɓarsa. Sai dai wasu 'yan siyasa na ganin sauyin shekar ya biyo bayan saɓanin da ke tsakanin ɓangarorin jam'iyyar PDP a jihar. Sannan kuma za ku ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya gana da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a wata ganawa sirri da suka yi a gidan Obasanjo da ke Abeokuta. Bayan ganawar, Atiku ya bayyana cewa ziyarar ta kasance domin tattaunawa kan al'ummar ƙasa da na duniya. Sai dai har yanzu babu cikakken bayani daga batun da suka tattauna a kai, lamarin da ya haifar da raɗe-raɗin cewa ganawar na da nasaba da shirin siyasa. A wani ɓangaren kuma a jihar Gombe, 'yan bindiga sun kashe wani fasto mai suna Rabaran Bala Galadima. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindiga sun kutsa gidansa da daddare suka halaka shi. Gwamnan jihar Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi Allah wai da kisan yana mai bayyana shi a matsayin abin takaici da rashin imani. Ƙungiyoyin addini da na kare haƙƙin ɗan adam sun buƙaci hukumomi da su ɗauki ƙwararan matakai don magance yawaitar hare-hare 'yan bindiga a arewacin Najeriya. Wannan kenan daga shirinmu na yau na labaranmu na yau da kullum. Mun gode da kasancewarku tare da mu. Ku ci gaba da bibiyar shirinmu don samun sabbin labarai da rahotanni masu inganci. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode, sai anjima.